Da yawa daga cikin mutane suna shiga a cikin Instagram, TikTok, YouTube, Facebook da sauran social media suna bata wa kansu lokaci ne, ba sa karuwa da komai. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan yi muku wani coins wanda za ku rika mining din shi duk bayan awa daya, wanda wannan coins darajar shi ta kai kimanin kudin Najeriya naira 39,000, wani lokaci kuma idan ya hau zaka gan shi kimanin naira 49,000, idan kuma ya yi kasa zaka gan shi 39 ko kuma 36. So amma ba ta bata lokaci ba, mu shiga a cikin bidiyon. Sannan zan saka muku link wanda za ku je ku taba shi, ku je ku register da shi, amma ba ta bata lokaci ba, mu shiga a cikin bidiyon. Kar ku manta da danna ma wannan bidiyon like, sannan ku share zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Wannan coins ana samu, na gwada na cire wannan coins. Kar ku bari a barku a baya ku bata wa kanku lokaci wajen cin data a banza. Wannan yana da amfani sosai. So kamar yadda za ku gani yanzu, so idan ka taba link din zai kawo ka a wannan fuska, sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta enter email, sai ka saka email wanda za ka yi amfani da shi. So bayan ka saka email naka kamar yadda za ka gani, sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta sign up. Kar ka taba inda aka rubuta login, za ka zo ka taba nan inda aka rubuta sign up. So kana taba inda aka rubuta sign up, za ka dan jira shi kamar yadda za ku gani. So idan ya nuna ma wannan fuska shine step na biyu, sai ka zo ga inda aka rubuta type your username. Misali idan sunan kamar da za ka gani yanzu da wannan email nawa fullo, so zan rubuta mai fullo wato username nawa kenan kamar yadda za ku gani. So sai ka zo ga inda aka rubuta type password, sai ka saka password din da za ka yi amfani da shi. Idan ka saka password sai ka zo na inda aka rubuta retype password, ka saki maimaita password naka. To kana taba password ka ta riga ka tabbatar ka maimaita password naka kamar yadda zaka gani, sai ka zo ka taba I'm a human amen. So kana taba shi zaka ga zai nuna ma wannan abubuwan wanda sun nuna ma cewa please click each email contain a truth. Wato duk abin da suka nuna ma shine zaka je ka taba. So sai ka duba da kyau sai ka taba wannan. Za ka tattaba dai abin da suka yi bayani. So idan ka taba shi sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta verify. So kana taba inda aka rubuta verify, sorry an dan samu. So idan ka tabbatar ka saka password naka, sai ka zo ka taba inda aka rubuta sign up. So kana taba inda aka rubuta sign up, zai nuna ma wato username din wani ya riga ya amfani da shi. So amma yanzu zan zo nan sai in rubuta fullo, sai in rubuta Aliyu. Fullo Aliyu, sorry, sai in sa 1 kamar haka. Don idan ka riga ka saka password kaga sun nuna ma wani amfani da shi, so zaka zo ka ƙara wata namba akai kamar yadda za ku gani yanzu. So sai in zo in taba wannan I'm a human kamar haka. Idan na taba shi kamar yadda za ku gani, zan dan jira shi, kasancewa yanayi na network za ku ga abun yana dan. So idan ya nuna ma nan zai nuna please click each email contain it toy house. Watan duk wani abun da kaga sun saka ma a nan, shi zaka zo ka zaba a nan wajen. In zaɓi wannan. So sai in zo in taɓa inda aka rubuta verify. Kana taɓa inda aka rubuta verify, za ka ɗan jira shi kamar yadda za ka gani. So idan ka taba verify sai ka taba sign up, zaka ga ya nuna ma successful. So idan ka taba shi zaka dan yi hakuri, zaka ga shi na yana login, wanda zai kai ka a step na gaba. Zaka ga cewa nan coins ɗinka 0.000000 LTC wato Litecoin. Sai ka zo ka taba saving idan kana da bukata kai saving password naka. Wani lokaci idan ka zo saving, idan ka zo login ba sai ka zo ka sake saka password. Idan baka da bukata sai ka bar wannan saving. So sai ka zo ka taba wannan like guda uku kamar haka. Idan ka taba su zaka zo ga inda aka rubuta settings a nan wajen kamar yadda kuke gani, sai ka taba settings a nan. So bayan ka taba settings zaka dan jira shi, zaka ga yana rolling wanda zai kawo ka anan, wanda zaka zo nan ka taba inda aka rubuta verify email, sai ka taba nan inda aka rubuta verify email. So za su tura maka email akan email laka, za su tura maka sako akan email laka. Ga yana we have sent an email, sai ka yi minimizing, sai ka shiga a cikin email laka. So idan ka shiga a cikin email laka kamar haka, so sai ka taba wannan link wanda suka turo maka nan, zaka zo ka taba wannan link da kake ni kamar haka. Kana taba shi za su nuna masu riga sun yi verifying wannan email naka kamar yanda za su nuna ma yanzu kamar haka. Sai ka zo ka taba inda ka rubuta go to home. So kana taba inda ka rubuta go to home, har yanzu dai gashi nan kana gani coins ɗinka 0.0000 LTC kamar haka. Already yanzu ka riga ka verifying email naka. So idan ka riga ka verifying sai ka dawo a ƙasa kamar haka, ka dawo a ƙasa kamar nan.
kana dawo anan zaka ga inda aka rubuta ma label system a nan wajen, sai ka dawo a ƙasa zaka inda aka rubuta am a human, sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba shi kamar yadda zaka gani, idan ka taba inda aka rubuta am a human zai kawo ka anan ya nuna ma duk wani hoto da ka gani anan shi zaka zo ka taba ka anan wajen. So sai ka duba da kyau sai ka taba wannan. So bayan ka riga ka tabbatar ka taba komai wanda suka nuna ma anan, sai ka zo ka taba verify. Idan bai yi ba za su nuna ma bai yi ba. So yanzu ka gani sun nuna mun abun ya riga, sai ka zo ka taba nan ka rubuta extra, zaka course ɗinka nan ya koma 0.000500. So yanzu ka gani gashi nan course din ya koma 0.000500. Wato sannan abinda zaka yi, akwai inda zaka zo ka saki tabawa domin ka ci gaba da samun coins, amma wannan shi sau daya ake yi. Anan zaka ga inda ka rubuta bonus a nan wajen, sai ka zo ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi za su kawo ka anan, za ka ga cewa inda aka rubuta extra 24 hours remaining, sai ka zo ka taba shi kamar haka. So kana taba shi za ka ga yana wani counting, duk counting din da ya za ka ga coins ɗinka yana karuwa. So za ka ci gaba da tattaba shi sai ya kai step din da limit din da ba zai baka dama ka sake taba shi ba. Idan ya kai limit za ka ga inda ka taba shi ya nuna ma wani jan rubutu a can. So yanzu kamar ta gani gashi nan ya nuna wannan jan rubutu, wato alamun na riga na kai limit, amma coins din ya kai 0.0055. idan kana da bukatan duk bayan awa daya kai mining zaka saki dawa nan anan inda aka rubuta awa a faucet sai ka taba shi kamar haka. So duk bayan awa daya za su nuna ma yanzu gashi nan sura minti 58 kamar haka. So insha Allah a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku yanda za ku yi withdraw din wannan coins a cikin Binance ko kuma a cikin Trust Wallet. Okay, nagode ina yawa ku fata alkhairi, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kar ku manta da like sannan kuma da sharing wannan bidiyon.